Lafiya lau. Ya kai tafiya ne? Wallahi na dan yi tafiya. Daga Zaria nake ma yanzu haka. Okay, daga Zaria kake. Daga Zaria nake. Ka sha Zaria gaskiya. Ka dade baka dawo ba. Wallahi kai na fara gani. Kawai na sai na zo na tafi kai kana. Wallahi mu ina ga ma garin nan muna cikin wani ne fa. Shi what? Faruwa ne mutumi na. Gari sai a hankali. Kai. Wallahi mutane suna yawan cin ciki na ga. Ah, ko kuma abun iftila'i da ta faɗo muku. Wallahi. Wai to me ke faruwa ne? Wallahi inda dai ka sani din dai abubuwa duk su cancanja. Mutane sa naga ka canza ka. Wallahi mutane ba su da mutunci na ga. Ga nan wuyan ka sai ƙara kanka. Da zan nan naje can na wuce na ga ta mai doya. Na so wallahi in samu doyan ta na ga mai tashe shi. Ka tashe shi ba da kudi. Haka kudin zaka je ka tashe shi. A to tunda ana cikin wani yanayi. Wai mutumin ma ba wannan ba. Wai dan Alhaji na gari kwa? Dan Alhaji ko dan iska. Dan iska kuma yana nan. Ka san iskancin shi. Gaskiya ka san fa mutumin fa sai a hankali. Ka gani? Wallahi Allah. Dan Alhaji yana gab da fitowa fa yanzu. Ni ma na kosa na masa saboda mun dade ba mu haɗu ba ina mararin ganin shi gaskiya. Na je ce zai je masallaci na gaba da ba za ka. Ga wa dan halak din. Yanzu nan nake tambayan wai kana gari ko? Dan wallahi ina nan. Allah na nan da mu. Dan Alhaji. Kaki. Ka je bari kawai. Babban yaro na hannun dama Alhaji. Kaki. Sune Alhaji. Ai muke da Alhaji kuma sai yadda muka so. Da musu muke yi. Shi what? Mutumi na naji amma fa naji wani labari mutumi na. Tun ina tun naji wani labari. Wanne iri ka? Akwai munafurci amma wanne iri ne? Na ji an ce Alhaji tsoron kai ke. Sosai ka ga ma. Wannan wai waye? Kai? A wannan ai wayan Alhaji ce. To kuma bai sani ba na dauko ta kuma ba yadda zai dai. Kai bar ma ka san kan da mama Alhaji. Mama Alhaji ce. Na sha zagin ta gaban Alhaji ba abin da ya sai mu. Kai na mara Hajiya ya faɗi ga. Hajiya? Alhaji ne. Zororo ka ganya haba. Ni ba wannan mutumin ko? Ba dai a cewa ko ne ka bari kawai. Aka yi ne mutumi na. Kai je ka bari kawai. Alhaji barka da zuwa. Barka da zuwa. Ga bukar zo nan. Wai baka waya na. Ga magana ce ka mun ce dukkan da muka je ku. Bari in dawo zaka gane kuran.